gaskiya ne. Yau rake dade ka ganta nan. Amma fa kullen nan tayi tayi. Kai. Sannin ki da Dan biyan dan gani. Dosan nan man dan dakin da maman dawa fan dauke da wani dabi'un ki suna burge ni. Ni ma haka. Ya kwarkwasa ruwan kwakwar marfin kwanan kunna kwanakin ku na zuciya ta. Ya zo galan zallan za ku lo zalla mazalla manzalle ni zan bade na sanki. Ni ma ina sanki ne yasa na fada cakwalkwalin ca kwake cikin coci lantin da cokalin cilin cikin zuciyata. Ya zuburutun zanzarutun mazararin mazarutu. Wannan haka yake. Wato bai kamata cika ki da surutu su kansu mutanen gidan matsa musu. Ka san yau ana azumin ta dawo. Gaskiya ne. Saboda haka yana bukatar huta. Karanta miki zo ne. Farko ungo wannan. Kifi jan baki. Ungo wannan. Kifi hoda. Ungo wannan. Kifi jagira. Ungo wannan. Dangwala kuma tu. Ai an dada mata dan munafuka dalla gafara doyi. Wannan su da masu suka rage. Ko kuma ai za mu yi kokon nan. Kai dalla bala ya kokon. Bala ya kokon da irin ya Allah. Din naki ne da Allah ki bari. An ba ta din dan munafuka je ka. Kika muke nan. Ai ne. Kika.